ba sallamansa bane damuwata yadda aka sallame shi ne amma ka fahimci menene yake faruwa a can bana so abin da na fahimta ya zama cewa kare abokinka shi wani irin jaki ne Tukayya Zumayya wai ke wace iri ce ke wace irin mahaukaciya ce me yasa baki da tunani Tukayya sani dole yayi bani da zabi cewa yayi dole sai na zaba dan yace sai kin zaba shi ubanki ne me yasa zaki kori mutumin kirki akan sakarai Tukayya ni kike kira sakarai saboda ina fighting akan soyayya ta kafi sakarai kai shashasha ne lusari rago wanda ba zai iya yaki akan soyayyar shi ba wage ya maka haka ake yi baraka ko yanda zaka fursasa zuciyar mace ta soka ba sai dai ka sa ta kori wani saboda kai sa a zuciyarka tana son ka sai ka sa ta kori wanda yafi ka abinda kike ga mata kullun kenan ko yafi ni ko kai abinda kake nuna mata ne ba daidai ba amma wallahi Mahmud Rukman yafi ka domin shi ba zai sa ta kore ka ba bari ka ji in ga ya maka ba haka ake fighting akan soyayya ba kuma shi Rukman yana da hanyar kura wacce ta dace bai ce ba zai zauna da ita ba saboda kana tare da ita amma da yake yafi ka confidence ya iya tarairayin zuciyarta ya san yanda zai karbi soyayyanta amma kai ka zo ka sa ta kore shi irin shi ne kamata a ce mace ta so amma ba kai ba saboda shi ya san yanda zai tarairayi mace amma kai kaman kankara ne da zaran ka shiga rana narkewa kake wallahi Mahmud da ni ce Sumayya ko da sai na sa zuciyarka a tuku bar tsire na soke ta na gasa don tafi Rukayya ki hakuri na san abin da aka wa Lukman ba a kyauta masa ba bai dace ba amma ya kamata ki ba wa zuciyarki hakuri ta fahimci Mahmud wallahi Sumayya Mahmud ba shi da imani ba shi da tausayi kuma ba shi da kosisi ba zan bari ki wulakanta mutumin da yake taimaka miki a rayuwa akan gaibu ba idan kuwa baki zo mun tafi ba yanzu zan je gida in gaya wa ummanku in ce mata kin wulakanta wanda yafi kowa taimaka muku a cikin rayuwa kuma kin san abin da zai biyo baya Rukayya din me nake da zafi haka ba za ki girmama zaɓin da kai junansa a rayuwa ba idan wannan shine kake kira da girmama zaɓi to zaɓin Mahmud ne amma Sumayya ba ta da wulakanci kuma ba zan bari wani sakarai ya daura ta akan hanyar haka ba a'a wallahi Rukayya idan baki dai nace mun sakare ba wallahi sai na mai miki da martanin da sai ki da nasu ne a rayuwarki an gaya maka sakare kai duk abin da zaka yi wawa jaki Rukayya Mahmud a'a ba shi tunda shi aikin shi fada da mace ne ka ina namiji a fagen soyayya ka kasa yin masa wani abu stupid fool wallahi sai na magani yarinya zan sai ka fara magani kanka kafin kai maganin wani kai kwata kwata baka iya soyayya ba kai dama na sai baka kaurata ka bibita saboda kana tuya da wacce yarinya